أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ɓarawon da yake yanka aljihu. Ga abin da Sheikh Gani Annabalsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 231 babul aini babi da yake magana akan harfin aini yake cewa duk wanda ya yi mafarkin watan shafi na 239 babul aini babi da yake magana akan harfin aini yake cewa duk wanda ya yi mafarkin ɗansa ne mai yankan aljihu yake cewa shi a cikin mafarki ɗansa ne wani mai ilimi ne amma mai makirci. Duk wanda ya yi mafarki an samu ɗan mai yankan aljihu ya samu aljihunsa ya samu dinarori a ciki, to lallai zai samu ilimi mai yawa amma ta hanyar makirci. Saboda haka duk wanda ga an satan mai watan wani abu a cikin aljihunsa to zai saurari wani malami mai ilimi amma makiri. Allah shi ke da sani. Masoyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi.